Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci da fatan muna lafiya. Ga labaran duniya daga nan kafin watsa labarai, mai karantawa Umar Salisu Yahaya, amma farko muhimman kanunsu. Rundunar sojojin Najeriya ta kama motar da ke ɗauke da miyagun ƙwayoyi a jihar Legas. Shi ko sarkin Otukpo ya umarci makiyaya da su fice daga masarautansa nan take. Jami'ar APC ta lashe dukkanin kujerun zaɓe a ƙananan hukumomin Edo. Ministocin tsaron ƙasashen AES sun tattauna akan ƙarfafa rundunar tsaro na haɗin gwiwa a yankinsu. To ga cikakkun labaran har ila yau tare da ni Umar Salisu Yahaya. Rundunar sojojin Najeriya ta ce dakarunta sun kama wata mota da ake zargi tana ɗauke da tarin miyagun ƙwayoyi akan titin Lagos zuwa Calabar bayan samun sahihan bayanan sirri. Sanarwar ta ce an gudanar da wannan sammamin ne a ranar 9 ga watan Yulin shekarar 2026, inda aka cafke direban motar tare da kwace kayan da ake zargi na miyagun ƙwayoyi ne. Binciken farko dai ya nuna cewa ana safaran kayan ne zuwa yankin Bega da ke jihar Legas, sai dai wanda aka kama ya kasa bayyana masu kayan ko kuma inda zai kai kayan. Daga bisani kuma an miƙa wanda ake zargi da kayan ga hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya wato NDLEA reshen jihar Legas domin ci gaba da cikakken bincike da kuma gurfanar da shi a gaban kotu. Babban kwamandan rundunar ta 81 Major General Adebayo Babala ya ce buƙaci dakarun da su ƙara ƙaimi wajen yaƙi da masu safarar miyagun ƙwayoyi da sauran masu aikata laifuka a faɗin ƙasar. Mai riƙe da sarautar Otukpo Odu John Emonye ya umarci dukkanin makiyaya da su fice daga dukkanin sassan masarautar Otukpo ba tare da ɓata lokaci ba. Umarnin kuwa ya biyo bayan harin da aka kai a ƙauyen Nobi a ranar Lahadi 12 ga watan Yulin shekarar 2026, inda aka kashe mutane da dama. A cikin wata sanarwa da sakataren majalisar gargajiya da gunduma na Otukpo wato Chief Ode Adole, wanda shi ne ya sanya wa hannu. Sarkin ya ce ci gaba da kasancewar makiyaya a yankin ya zama barazana ga tsaro da kuma rayukan al'umma. Ya ce matakin ba wai nuna wariya ba ne ga wata ƙabila ba ko kuma rukuni, illa kawai wani yunƙuri ne na kare rayuka da dawo da zaman lafiya a yankin. Sarkin ya kuma buƙaci hukumomin tsaro da su ɗauki matakin gaggawa domin daƙile hare-hare da kare mazauna yankin. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Edo ta ayyana jam'iyyar APC a matsayin wadda ta lashe dukkanin kujerun shugabannin ƙananan hukumomi guda 18 da kuma kujerun kansiloli guda 192 wanda aka fafata a zaben ƙananan hukumomi a jihar. Shugaban hukumar Jonathan Afibokan ya sanar da sakamakon zaɓe a Benin City, inda ya ce an gudanar da zaben ne bisa tanadin doka domin zaben ƙananan hukumomi na jihar. Ya ce an kammala tantance masu kaɗa ƙuri'a da kuma ƙirgawa da tattara sakamakon zaɓe a dukkanin ƙananan hukumomi 18. A cewarsa duk da wasu ƙananan matsaloli na gudanarwa da aka fuskanta a wasu wurare ba su yi tasiri ga sakamakon zaɓen ba. Hukumar ta ce za ta miƙa takardun shaidan cin zaɓe ga waɗanda suka yi nasara a ranar Litinin. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa inuwar jam'iyyar ADC Alhaji Atiku Abubakar ya soki ƙarin kuɗaɗen makarantun haɗin kan tarayya da kuma amincewa da kuɗin jarabawa ta WAEC da NECO na Naira 50,000 daga shekarar 2027. A cikin wata sanarwa Atiku ya ce matakin zalunci ne kuma ba a yi la'akari da halin matsin tattalin arziki da iyalan Najeriya ke ciki ba a halin yanzu. Atiku ya ce ƙarin kuɗaɗen zai ƙara hana yara masu ƙaramin ƙarfi samun ilimi. Yana mai jaddada cewa ilimi haƙƙi ne na kowane yaro ba ana mishi gata ba ne. Ya yi kira ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta janye ƙarin kuɗaɗen tare da buɗe tattaunawa akan hanyoyin samar da kuɗaɗen ilimi ga gwamnati mai ɗorewa. Wata tsagi a inuwar jam'iyyar PDP mai alaƙa da Nelson Wike ta ce
An samu nasarar saka sunayen 'yan takara na shugaban ƙasa da mataimakinsa da kuma 'yan takarar majalisar dokoki ta ƙasa a shafin karɓar sunaye na 'yan takara na hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC. Shugaban tsagin Abdulrahman Muhammad ya ce, hakan kuwa ya nuna aniyar jam'iyyar ta shiga zaɓen gama gari na shekarar 2027. Ya ƙara da cewa ana ci gaba da saka sunayen 'yan takara na gwamnoni da kuma 'yan majalisun dokoki a jihohi. To labaran dai yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan BMR wato babban murya tare da ni Umar Salisu Yahaya. Ministocin tsaron Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar sun gudanar da taron tsaro a Ouagadougou domin duba matakin karfafa rundunar haɗin gwiwa a kasashe na ƙungiyar Alliance Sahel State wato AES. Ministan yaƙi na Burkina Faso Celestin Sifaro ya ce, manufar taron ita ce tsara hanyoyin inganta ayyukan rundunar haɗin gwiwa. An gudanar da taron ne dai a yayin da hare-haren masu ikirarin jihadi ke ci gaba da karuwa a Mali da kuma Burkina Faso. Sifaro ya ce dole ne rundunar ta kasance a cikin shiri domin tunkarar barazanar ta'addanci. Gwamnatin Oman ta gayyaci jakadan Iran da Muscat domin bayyana matsayinta bayan sabbin hare-hare da suka faru a tsakanin Amurka da Iran. Oman ta nuna damuwa akan abin da ta bayyana a matsayin rashin ƙoƙarin rage tashin hankali. Iran ta ce ta kai hare-haren ne akan wuraren da ke da alaƙa da Amurka a Oman, yayin da Amurka ta ce ta kai hare-harenta ne akan Iran a martani ga harin da aka kai a wani mashigar Hormuz. Iran ta kuma sanar da rufe mashigar Hormuz har sai wani lokaci da bata bayyana ba. Annan ma dai Amurka ta ce har yanzu jiragen ruwa na ci gaba da wucewa a mashigar Hormuz duk da ikirarin Iran na cewa ta rufe mashigar. Rundunar Sarkom ta ce mashigar a buɗe take ga jiragen ruwa da ke da hakkin wucewa bisa dokokin ƙasa da ƙasa, tana mai cewa Iran ba ita ce ke da ikon rufe mashigar ba. Amurka ta kuma zargi Tehran da ƙaddamar da hare-haren da ta bayyana a matsayin marasa amfani. A makon nan ne dai Amurka ta kai zagaye na uku na hare-hare a Iran, yayin da ita ma Iran ta mayar da martani. Ta kai hare-hare akan wasu kadarorin Amurka da ke yankin ciki kuwa hada ƙasar Oman. To ƙarshen labaran kenan na wannan lokaci, sai kuma lokaci idan Allah ya kai mu huta lafiya.